masu kallon wannan faifai malam samanja maudukin wanda tsohon ma'aikacin gwamnatin tarayyar najeriya ne, ya yi ritaya yanzu ya koma abubuwa na zaman kansa, kungiyoyi da sauransu. Amma abinda muke son tattaunawa da shi kan wani ibtila'i da ya same shi a wani lokaci a baya inda masu sace mutane suka sace shi. Malam samanja, yi mana bayanin ya wannan abun ya faru ne a takaice. Wato wannan abu ya faru a tsakanin hanyar Abuja da Kaduna. Na taso daga Kaduna zan tafi Abuja. Actually ba mu fita daga garin Kaduna ba, don ba mu kai Olan ba. A wannan gurin ne muna tafiya, shi mai martaba sarkin Bungudu yana gabanmu da 'yan sandansa, mu muna baya, wasu kuma suna baya mu. Muna isowa wannan gurin ba abinda muka ji sai harbi ya kai kaman minti 5 ana harbi, sai da komi ya shu. Ana barin wuta. Shin kana cikin motar ka ne ko wata mota ce? Ina cikin mota na ni kadai, kuma bullets da ke jikin mota na ya fi 30. Sa'annan kuma hatta jakana da nake tafiya da ita duk bullets yana jikinta. Duk inda mai zaman banza yake a cikin mota duk bullets ne. Allah cikin ikon shi inda nake ne kawai bullet bai samu ba, don watakila Allah ya san dalili, kuma watakila kwana na bai kare ba. Yi mana bayani daga nan sai mai faru bayan an daina harbin ne daga baya? Daga baya suka daina harbi, amma a gurin sun kashe mutum 4. Sun kashe 'yan sandan sarki, suka ɗauki bindigoginsu, sun kashe wani da matansa. Daga wannan gurin suka fidda mu a cikin motocinmu, suka samu a gaba, wanda muka yi tafiya har na kwana 4. Wani samun jimuwa wata tambaya ma, lokacin kai kana da ka ji karar harbe-harbe na ya kai? Da na ji karar harbe-harbe ba abin da na yi, illa sun riga sun samu motar sarki da take gaba, ta juya ta hau kan kwalta, saboda haka na taka birki don kar na buge ta. Ni ma kuma na ji harbi ya shigo gurina. Waɗanda suke bayana su ma suka zo suka ta shiga, aka dinga buɗe wuta. Har aka gama buɗe wutan nan ba wani security agent da ya zo, ba kowa sai su kaɗai. Kuma buɗe Kacalla shi ne yi wannan, shi ya kai wannan attack ɗin. Kuma kamar da na faɗa, da ya ɗauke mu da ƙafa muka yi tafiya na wajen kwana 4. Domin Olam ɗin nan fa kamar bayan garin Kaduna ne ma. Ai ba kai Olam ba, an wuce NYSC kam kaɗan, kuma karfe 2 na rana ne, ba wai da daddare ba. Wajen gidajen man nan kenan? Yawwa, gidajen mai guda 2 waɗanda ba sa functioning a nan ne aka yi. Amma da ka iya taka birki ka fito daga motar ka, ko zama kai sai da aka ce ka fito? A'a, zama na yi na kwanta a ciki, sa'an nan sai don tinted ne mota na, so sai ya leko ta gaba, sai ya nuna min bindiga, sai na ce mishi tsaya zan sauko. Sun ja kofa na da lock, so sai na bude kofa na da kaina na sauko. Suka ce in bi yan uwana waɗanda aka kama, na ce shikenan na bi su. Mutanen kamar nawa ne barayi? A gaskiya sun kai 30. Kuma suna karkashin shi Kacalla Boderi? Boderi, suna karkashin shi. Boderi kamar mutum ja kenan ko fari ne sosai shi. Shi ba Fulatani ne? Ba Fulatani ne. To muna ji daga nan me faru? Daga nan da muka fara tafiya da kafa, sai kasance ni kafa na ciwo, na riga na ji ciwo garin tafiya, tunda ba saba tafiya mai nisa da kafa haka fa. Amma a samun da takalmi a kafar ka lokacin? Akwai takalmi a kafa na, amma daga baya takalman suka zo ba sa iya tafiya da kansu, na cire su. Kamar kuma nawa ne aka sace? A wannan lokacin mun kai kamar mu 6, an kashe 4, 10 kenan, amma mu wanda muka tafi mu 6 ne. Sa'an nan kuma akwai matan da suke da 'yan wata 9 a hannunsu, wanda aka ce su jefar da su a gurin mu tafi da su. Kuma matan sun jefar da 'ya'yan nan a bakin titi, aka samu muka tafi da su. Yara suna ta kuka? Yara suna ta kuka, an jefar da su.
saboda sai dai wato hukuma ta zo ta dauke su kenan. hukuma ne watakila ta zo ta ɗauke su da motocinmu duka Kiɗin motocin ma duk a jiki kuka bari. a jiki muka bar kis ba wanda ya fita da makullin shi ko ɗaya Su waya su ne komai kawai. duka wayoyi sun ɗauka da wayoyi suka ɗauka muna tafiya mun tsallake kogi guda biyu Amma samun da cikin kin nisa kwale-kwale. shi ta yamma da hanya kuka yi ko ta gabashin hanya. mun yi ta hanyar railway ne ta hanyar rigasa Ah, zagayawa muka yi daga rigasa gefe rigasa har birnin gwari da kafa to waje ne mai nisan gaske fa. shi ne kwana hudu muka yi muna tafiya Ana wuce 'yan garuruwa a hanya ko kuma kawai daji ne kawai. ana yanka daji sa'annan garuruwan da muke wacce wucewa duk sun tashi saboda waɗannan yan ta'addar sun tada su Ko kuna gaba na bin ku a baya da bindiga. muna gaba ana bin mu a baya da bindiga amma wasu kuma suna gaba suna nuna mana hanyar da za mu bi muna bin su wasu kuma suna bayan mu To a ina kuka je kuka tsaya. da muka fara tafiya dai sai dai guraren da muka kwana amma da muka je jejin birnin gwari mun shiga jejin birnin gwari sa'annan a cikin jejin suka kawo babura a kan baburan nan suka hau da mu wani kan tsauni wanda ban yi tsammani akwai wanda zai iya zuwa wannan tsaunin in ba an kai shi ba to a wannan tsaunin suka kai mu suka ajiye mu a gurin ba rumfa ba komi ana ruwan sama ruwa na dukan mu Wato dai rana garin na barayi ne dukan kai mu in ba barawo ba wanda isa ya je wajen. ba ka isa ka je gurin ba ba zai yiwu ba a garin ma abubuwan da suke mini har sun kada min hannu sun kada min hannu kuma yana karya min hannu na ce mishi ka karya min hannu sai ya murɗe hannuna ya gani sai ya ga hannun ya yi ƙasa sai ya saki so kuma a gaskiya a Duka idon ne mu ko menene ko duka ne duka ne a hannu da yes itace. da itace ya kawo duka zai buge na kai na sai na sa hannu sai ya karya min hannu To dukan da zai iya karya hannun mutum inda kai ya samu ai ba magana. da za a mutu ba abin da zai kashe hannun mutum mutuwa ba Lokacin da kuke tafiya ana kwana hudu kukan tsaya ku ci abinci? ba maganar cin abinci sai dai maganar in mun samu wani primary school da suka kori mutane in dare ya yi dare sai mu shiga gurin mu zauna har gari ya waye na mu ci gaba da tafiya haka muka yi ta yi har muka je inda suka kirawo masu babura suka ɗauke mu akan babura ɗin sa'annan suka haye da mu sama sa'annan a wurin da suka haye da mu saman nan a idonmu sun kashe mutum 10 A id- a idonmu sun kashe Amma ba mutum 10 cikin kun samu mutane a wajen ne. mun samu mutane a gurin sa'annan kuma sun kawo wasu wanda su suka same mu kuma a gurin sun ɗauko ƙauye guda suka kawo Suka harbi mutane kawai. sun harbi mutane kusan 10 a idonmu suka kashe Sun faɗa muku dalili ko dai kun ga sun kashe su kawai. a'a dalili shine wannan sun ce wai shi ɗan banga ne Hmm. so saboda haka ya ce musu shi ba ɗan banga ba suka ce ɗan banga ne shine suka kai shi bakin rami suka harbe shi wannan kuma ana magana akan wa zai je kawo kuɗi tsakanin shi da yayin shi shi ka yaro karamin ya ce shi zai tafi yayin ya ce shi zai tafi da musun ya yawa sai suka sa bindiga suka harbe kanin sauran mutanen da suka kawo kuma gwarawa ne sun kawo su wajen 38 akan kowannensu sai ya biya miliyan 1 a sake shi to amma da suka je kamo gwarawan nan sun samu matsala da gwarawan har gwarawan suka ji wa sauransu ciwo to wannan ji wa sauransu ciwo da suka yi da suka kawo gwarawan sai suka cire mazan suka hau dukansu har sai da suka mutu maza 4 kowanne ne duka aka masa sai da ya mutu Ba ma harbi ba ne kawai ba harbi azaba ba ne kawai. duka ne kawai sai sun yi duka sun ga cewa ka mutu sana aje ka gefe sana ɗauko ɗan uwanka a dake shi ma har ya mutu haka suka yi wa wannan gwarawa Samun ji faɗa mana daga nan sai ne faru kai da kai. daga nan mun zauna a gurin har kwana kusan 35 da ruwan sama da rana
da duk wani abin da kake tsammani na wahala da cutarwa muna zaune a ciki. Ba alaman ba taimako. wanka ba taimako, abinci ma in an dafa za a baka ne a Tafin hannunka. tafin hannunka. To ruwa kuma abin da aka ɗebo shi za ka sha, Kowane irin ruwa ne. kowane irin ruwa ne aka kawo shi za ka sha. Sa'annan kuma waɗanda ba su ji ciwo ba kamar ni da yake ina da ciwo a kafa na ji ciwo sun gani sun ga bana iya tafiya ba su ɗaure ni ba, amma duk sauran mutanen da suka kama sun ɗaure su da sarƙa. Lokacin kuna tare da shi mai martaba sarki? Muna tare da mai martaba sarki lokacin, muna tare da mai martaba sarkin Bungudu a wannan Ba lokacin. su duba darajarsa ta basaraki ba lokacin. Sun duba darajarsa ta basarake da farko to amma daga baya da abubuwa suka so su cakuɗe kan maganan biyan diya, to a lokacin ne su kuma Iya ko kudin fansa dai. kudin fansa, to akan wannan lokacin ne suka fara shi ma wahalar da shi, suka fara masa abubuwan da ba daidai ba ne, kamar abin da suka min sun masa, kuma ba su lura cewa a'a ba ruwansu da sarautarsa. Sun hau intanet suka samo hotonsa a lokacin da yake sarki, har ana announcement cewa an yi kidnapping ɗin shi a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Suka zo suka nuna mishi cewa sarki ga hotonka, ga abin da kace mana, amma kuma ga shi yanzu abin da muka gani, saboda haka baka ga mana daidai ba. Sarki ce ai duk maganganun da nake yi ban canja ba, kuma a gaskiya bai canja maganganun da yake yi ba, tunda suka kama shi magana guda ɗaya yake musu, kuma shi yake ci gaba da musu, amma duk da haka shi ma ba su bar shi ba. Samun ji faɗa mana ya ake yi kuka tsira. A yadda muka tsira shi ne suna magana da mutanenmu, don sun samu telefon nomba na mutanenmu wanda muka ba su. Cikin ikon Allah kuma ya kasance da sunana ya zo fitowa bai fito a Samanja ba, sai ya fito a Bakwayo. Saboda haka dama da farko ni sun ce soja ne za su kashe ni, domin a lokacin na yi aski clean shave ne da jacket a jikina, so ina kama da soja da ɗan sanda. Sai suka ce to ni za su kashe ni domin ɗan sanda ne ko soja. To kafin su samu su yi wannan ɗin suka yi ta bincike suka samu cewa ni ba soja ba ne kuma ba ɗan sanda ba ne. Sai suka fara cewa to da ni da sarki mu kawo miliyan 100 mu biyu, amma sauran mutanen da suke tare da mu su kawo miliyan 10. Su wai talaka ne, ku ne masu kuɗi. Wai mu suka gani muna da haske, saboda haka kuma sun kama mu a cikin motoci masu Hilux. So suna ganin kamar manyan motoci ne. To saboda haka sai suka ware mu biyu, ko abinci da ni da sarki suke beba, komi da ni da sarki suke yi, sauran mutane kuma sun basu a gefe. So mu ne suke tsammanin samun kuɗi masu yawa a hannunmu. Babban kamu yawwa, to abinda suka yi kenan, suka ce miliyan 100. Daga baya aka yi ta ciniki da su har aka tsaya a miliyan 50. Sarki ya biya miliyan 50, na biya miliyan 50. An biya miliyan 50 din? An biya, kuma inda Allah ya taimaka ma, wato da aka biya miliyan 50 din, shi wanda ya zo ya ɗauke ni ya zo shi da babur har cikin jejin, ya zo ya ɗauke ni akan babur ya fita da ni zuwa wani gari ake kira Galadimawa. Amma shi ba ɓarawo ba ne? Wallahu alamu, bai yi tsammani ɓarawo ba ne, amma dai shi ne ya shiga tsakani ya kai kuɗin. Shi kuma duk inda ya bi a wannan gurin suna gaishe shi. Sun san shi? Suna gaishe shi, shi ya kai kuɗin, suka zauna suka ajiye shi irga, su ɗauko da suka kawo suka ajiye ni bayan ciyawa, suka irga kuɗi ya yi daidai, suka ce je ɗauke ni. Shi ne ya ɗauke ni akan babur ya kawo ni Galadima. To amma shi sarki ya riga ni fita da kwana 2, don sarki ya fita da kwana 2 ni na fita. To sarki kuma sun fita ta buruku ne da kafa,
suka fita suka taka har zuwa gidan sarkin burku. To a gidan sarkin burku yan uwansu suka zo suka ɗauke su, ni kuma da suka ɗauko ni suka kawo ni shagalinku a cikin Zaria, shagalinku inda ake cin abinci. Wannan restaurant da yake na bakin titi shi ciki aka kawo ni, sa'an aka jawo mota na gidana aka raba da motar su, na fita daga motar su na shiga motar gidana. Motan su barayi ne? Amma ba yi musu komai ba? Ba wanda ya gansu, ba wanda ya san me suke yi, ba wanda ya gansu, ba wanda ya san me suke yi, sai dai a yadda suke faɗa cewa ai wanda yake da motan da yana cikin su amma ya dina, ya tuba. To amma kuma shi yake zuwa ɗauko wanda duk aka kama ya kawo shi inda suke zuwa ajiye shi. To shi ne abin da yake. To yadda aka yi kenan ba mun biya muka fito. Samun jiya aka tara waɗannan maƙudan kuɗi miliyan 50. To wallahi ma Nasir, in na ce maka ga yadda aka tara na maka karya, domin me ni ina hannu, saboda haka mutanen da suka yi kokari suka tara har suka kawo har aka biya, a gaskiya ban tashi sani ba sai ba ma na fito daga asibiti wata ɗaya da sati ɗaya da na yi asibiti, sannan na ji cewa ai gawa ne wanda ya yi kaza, gawa ne wanda ya yi kaza, amma ban san cewa ga yadda aka yi suka taimaka suka biya ba. Wato yan uwa ne da abokai suke ta tara kuɗi kawai? Yan uwa ne da abokai na arziki wanda suka biya, kuma sun ce kar a gaya mun masu suka biya, saboda yadda muke da su, zumunci da mutuncin da ake yawwa, darajar ka wajen mutane, yawwa a wurin mutanen, saboda haka suka ce kar a gaya mun su suka biya, kuma haka ake. Daga baya dai na fara jin kishin a'a wani ne, amma saboda yadda nake da su, kuma ba su kaɗai ba, duk wani mutum da ya alaka da ni ya san cewa ni za mu yi alaka da shi bisa gaskiya da amana. To a bisa wannan alaka da nake da shi da su shine suka duba suka ce kai, wannan mutumin bai ma kamata mu bar shi ya zauna a wannan gurin ko na wannan kwana 30 din ba. To amma da yake su waɗannan mutane sukan tafi yawon nemo wasu mutane, sai kaga sun yi sati 2 ba su dawo ba, sun je kamo mutane. To in sun kamo mutane sun dawo, to a lokacin ne za su same mu kuma su ɗauke mu su kai mu inda ake da network, saboda family ɗinmu su ji mu cewa muna da rai, saboda a kawo kuɗi. Amma in sun tafi sun barko, akwai masu gadi ne ko haka kuke? Akwai masu gadi. Su ba sa yawo a ba sa masu gadi ba inda suke zuwa, a nan suke zaune da bindigoginsu. Amma samu da faɗa mana, idan mutum misali kai da ba ɗaure ba, akwai kasada ce a ce in dare mutum zai iya yunkuri ya gudu daga wajen su? Mutum bai isa gudu ba, saboda gurin naka kai ka baka san ta ina ka shigo ba, kuma baka san ta ina za ka fita ba. Sa'annan kuma alhakikanin gaskiya akan dutse ne, sa'annan ƙasa ɗin akwai dila da su kura, su ne ake jefawa duk wanda aka kashe suke cinyewa. Naman mutanen nan da ake insha Allah wannan mun gani da idonmu, su ake jefawa. Dila da kura za ka ji su suna kuka da daddare suna cin naman mutane. To amma ba sa isowa har inda kuke a sama? A'a, ba za su iya haurowa sama ba sa isowa. Ƙasan dai ake tura musu su yi ta yi, za ka ji su da daddare suna ta yi suna cin naman mutane kwarai da gaske. Wato ma dai abin da ya fi alheri mutum ya ta addu'a ya zauna inda yake, shi ne kawai ka zauna inda kake. To a nan inda na zauna din nan ni kaɗai ne a kwanci, ni kaɗai ne wanda nake da ɗan freedom, ni ɗin ma jagimi nake kuma, in koma inuwa in dawo rana, in koma inuwa in dawo rana. Daga baya da suka gane cewa ba fulatani ne ni, sai muka yi fulatanci da su, sa'annan mun yi fulatanci da su kuma suka min tambayoyi na abubuwan da ba su sani ba na rayuwa, sai in ba su labarin yadda yake. To daga nan su wanda suke gadin mu
muka ɗan fara samun sauƙi a wurinsu. amma duk baka taɓa cin abinci ka koshi ba. A'a, maganar cin abinci ka koshi ba zai yiwu ba, tun da hannu ɗaya za a baka, ko na gari targe, ko kuma za a ji a tono rogo mai ɗaci a kawo a dafa muku. A lokacin da aka kama mu na farko akwai kuɗin da suka karɓa da farko to a lokacin ne suka je suka siyo mana abinci, saboda kuɗin da suka karɓa na farko a hannunmu suka siyo abinci suka kawo suka ajiye. Abincin nan na ƙarewa shikenan, dama kowa yana cin abincin ma albarkaci na da ni da sarki ne. Muna barin gudun, sauran mutane da suka fito suka ce ai daga ranar da muka bar gudun ba a sake ba su abinci ba. zaman a ƙarshe ya za ka kwatanta waɗannan mutane, kai ganin ka me yasa suka shiga wannan muguwar sana'a? Akwai abubuwa guda 2 zuwa 3 wanda suka faɗa, wanda kuma in an duba ta wani ɓangare ba a ce da ka shiga cikin yin ta'addanci don an ma ta'addanci ba, amma abin da suke damunsu shine shanunsu da ake sacewa. Sannan an sace shanunsu in sun kai wurin hukuma ba ta ɗaukan wani mataki, sai a bar ɓarayin shanu su tafi da shanu. Duk ya kasance fulani duka babu wani mai saniya. Sa'annan kuma akwai lokacin da ya kasance ana cewa fulani sai kasance aka hana su zuwa kasuwanni. To da aka hana su zuwa kasuwanni ba inda za su je su siya abinci, sa'annan kuma ga shanunsu an ɗauka, sa'annan suna cikin wani irin hali na matsi. Watakila shi ne dalilin da ya sa suka ɗauki waɗannan bindigogi, su kuma suka ce sai sun ga abin da ya ture wa guzu raɗi. wato riba wasu suna yi ne don su to kuɗin da suke samun shanu suke so sake saya ko su yi shagalin duniya kawai? A'a, shi babban suna ga shanu yake siye, don yakan zo ya zauna ya ce ya tura su mishi shanu kaza. Akwai kuma garke shanu shi a gurin wanda mun gansu da kudin sata da kudin wanda yake da, in ya samu kudin shanu yake siyowa ya zo ya daure. Amma babu ta inda za su iya fita da wannan kudin waje, ba zai fita ba. samun da tun da ka fito daga hannun mutanen nan ya kake ji a ranka? Wato alhakikanin gaskiya tun da na fito daga hannunsu babu ranar da garin Allah zai waye rana ya faɗi ban tuna da wannan al'amarin ba, ko yaya aka yi zan tuna, domin yanzu haka kafana ina tafiya da ɗan ɗingishi kaɗan, kuma su ne sanadi. To kowannan tafiyan da na yi, in na tashi na ga cewa da ba haka nake tafiya ba, amma yanzu kuma ina ɗan ɗingishi kaɗan wanda sai mutum ya lura su ne sanadi. Saboda haka kuma a duk lokacin da na shiga wanka sai na tuna, domin me kwana 35 ban yi wanka ba, dukkanmu ba wanda ya yi wanka, a haka muke, sallah ba a yi, za ku zauna ne yadda kuke da kazantanku, bayan gida sai an kai ka a dawo da kai ba ruwa ba wani abu. Saboda haka gaba ɗayanka kawai kai kanka kana jin tsamin jikinka. Saboda haka dalilin wannan a duk lokacin da na shiga ban ɗaki shi ma yana sa ni tunawa. Kuma idan wasu suna maganan an kama wani ko kuma ai an tare hanya, to wannan ma yakan sa in tuna, kuma in tuna irin wahalan da na sha, kuma in tuna irin wahalan da waɗannan bayan Allah za su sha don tafiya kaɗai. Babu wani wanda aka kama shi ina ji wanda ya tafiyan kwana ɗaya kawai, sai dai kwana 2 zuwa sama, kuma da ƙafa. Dazuzzukan ba alamar gwamnati ba alamar kowa, sai namun daji kawai? Babu jeji ne na Allah wanda su suka san hanyar kawai, kuma sun san hanya ya fi 100 a wannan jejin ta inda za su fita. Kuma namun daji ba sa taba su? Ba namun daji, suna kaucewa namun dajin, domin hanyar da suke bi namun dajin ba sa bi. So ta inda suke kuma harbi su jefa mutane, namun daji ta wancan
ɓangare suke. wato sun san dajin dai sosai kawai. Sun san dajin fiye da yadda ake tsammani, sun sani. Akwai yanayin jahilci ne yake sa su wannan, ko kuma dai kawai wancan kuncin ne na cewa wai an cuce su da? Akwai jahilcin yana ciki, akwai kuma kuncin an cuce su da. Jahilcin da yake ciki shine inda sun yi karatu particularly na addini, to sun san cewa wannan karatu addini ya hana wannan abubuwa da suke yi, saboda haka za su rinka tunanin Allah kafin su ɗauki wani mataki. Amma jahilci na rashin karatu ɗin shi yasa duk abin da suke yi ba su ɗauke shi laifi ba, za su yi shi a bisa cewa ramakon gayya suke yi. Samun jin kana tafiya kan titi a mota, kakan ji tsoro cewa wani abu zai same ka? Wallahi na dina jin tsoro akan abu zai same ni, saboda me? Saboda wannan ma wanda ya same ni kaddara ne, ya zo babu wani abin da zan iya yi, ya faru shikenan. Amma ba ni tsoron wani abu akan hanya in ina tafiya, kuma nakan tuki ni kaɗai in tafi, wani sa'i in tafi da mutane na dukka, ba ni jin shakkan wani abu. Don kamar da na faɗa, hanyar Abuja Kaduna na bi ta ya bi so 1000 wani abu, tun na kai shekara 12 Juma'a a Kaduna nake in dawo Monday da safe, amma ba a taɓa tare ni ba sai a wannan lokacin. Saboda haka na san cewa wannan kaddara ne ta zo, kuma in ta zo baya da za a yi da ita. A ƙarshe saman zai ka bada wani, akwai waɗanda suke cewa ci gaba da buɗe wuta in an ga barayin mutanen na, wasu kuma suna cewa ana iya yin sulhu da su, ke yi wanne ka zaɓa? A gaskiya mukan yi magana da su, suna nuna damuwansu ga yadda suke takure, so sun fi so a yi sulhu in za su samu. Don a yadda muke magana da su kullum su suna cewa, za ka ji suna cewa ina ma wannan kuɗin na samu in je cikin gari in kama gida in kwanta abu na an daina wannan aiki, sukan yi wannan magana. To amma kuma duk da wannan maganar da suke yi da maganar sulhu, kuma idan ba wai an tsaya tsakani da Allah an nuna musu cewa sulhu nan da gaske za a yi ba za su yadda ba. Kuma akwai lokuta da yawa wanda akan ji su suna kiraye-kirayen neman sulhu. To shi wannan irin al'amari idan ba sulhu aka yi ba zai kare ba. Dole ne sai an zauna an tattauna menene dame ku kuma menene ku ga za ku mana, shikenan. Suna magana makaranti ai, suna cewa an bar 'ya'yansu ba makaranta, su ba su da kaza ba su da kaza ba su da kaza. So graduates ne masu yawa wanda suka tara ya sa su yin wannan abu. Samun ji Allah ya kiyaye na gaba. Amin amin. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Amin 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 amin. An gode Na gode sosai, Ajin Nasiru, na gode. Wa